Isaka, Ruja. Wala ta a daidaita sanarwa a saurara da Allah a saurara maka da ku saurara a saurara zala conseil social à la présidence de la République du Niger Alhaji Mummuni Adamu Zamani ya aiko da kuɗi kamar haka yace journalist na sama jika 20 Mamman Barka jika 20 ɗan da marho jika 20 Miku baban Pele jika 20 kuɗin duka ga suna a hannu na da Allah saba ma mutum conseil social à la présidence de la République du Niger Mummuni Adamu Zamani merci. Na dokin Ali Sallah muna tuna muku akwai kuɗi jika 150 na masu kaye guda na jiya. Hudu ne. Zo ta su sanye su a hannun trezori. Ɗan bakon nan guda hudu. Ko da zai yi su na rike zuwa